Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa. Shin ko ka san a Windows computer ɗinka da akwai clipboard wanda idan ka yi copy na wasu text more than guda ɗaya za ka iya zuwa ka pasting ɗinsa a wuri ɗaya. Misali yanzu bari na buɗe notepad ɗina domin na nuna muku abin da nake nufi. So wannan shine notepad ɗina gashi ko let me copy misali abu gashi sai na copy ɗin wannan layukan sai na pasting ɗinsu a nan sako ƙasa sai na zo ragowar na ƙasan nan suma na yi copy ɗinsu daban sai na zo na sa su a nan. Bari in ƙara ma wani a nan wurin misali sai na zo nan wurin shi ma na yi copy ɗinsa gashi. Yanzu kun ga ina da three different abubuwa da na yi copy su a lokuta mabambanta. To a Windows PC ɗinka da akwai inda za ka danna za ka iya dawo da wannan na farkon misali yanzu ina so na ƙara sa wannan ba sai na je na ƙara kwafo shi a nan gurin ba. Sai na zo na ƙara kwafarsa a nan gurin ba na zo. Direct za ka iya da akwai shortcut ɗin da in ka danna zai fito ma da clipboard na kwamfutarka za ka ga wannan text ɗin da kai gaba ɗayansu. Yanda za ka kunna shine za ka danna Windows V. Yes, bari in buɗe muku on screen keyboard ɗina. Gashi nan ko kuna gani ko on screen keyboard ɗina sai ka danna Windows. Bayan ka zo kenan kan inda misali kake so ka yi rubutun. Misali bari in je ƙasa. Bari in je ƙasa. Yawwa sai misali ina so na rubuta shi wannan rubutun na farko ƙara rubuta shi a nan gurin sai ka zo ka danna Windows bayan wurin rubutun ka yana nan gurin sai Windows V gashi nan abu ya fito kun gan shi nan bari in sauke wannan kun dai ga yadda na danna ko Windows V ga Windows V nan ya hau kun ga duk sun fito kun ga na farkon nan da na sa gashi nan ga na biyun nan ga na uku sun fito ina dannawa gashi nan ya hau kun gani za ka iya ƙara danna wani Windows V ɗin sannan za ka iya pinning ɗinsa ta yanda ko har clear haka misali ka yi clear ka goge su shi wannan ɗin ba zai fita ba saboda already ka riga ka yi pinning ɗinsa. Nan wasu daga cikin abubuwan da na yi pinning ne da sauransu sannan ma idan Windows 11 ce duka akwai ɓangaren emoji da za ka gani kun gani za ka iya zuwa ka yi choosing emoji ka sa su a text ɗinka da sauransu komai da komai ga emojis nan kuna gani za ka iya sassauyawa ga su nan komai da komai za ka sa ka ƙara su a cikin rubutunka na kwamfutarka ka yi saving ka turawa duk wanda za ka turawa.